kishiya? Yusuf a cikin gidan nan? amarya za ki narko. Turare ne da ke sanya zuciyar uwar gida da jin kamshin turaren sai ta haƙura da zuwan kishiyarta. Mai gida maza nemi naka sinadarin da ke sanya zuciyar uwar gida. Sanda zuwa. Wannan shi ne sirrin zama da kishiya lafiya. Zahidi? Kwarai kuwa. Allah amarya. Turaren Zahidi me haɗa kan kishiyoyi. Muna da nau'in turarika iri daban-daban kamar su Zahidi Oud Collection, Zahidi Bakaran, Zahidi Shir Al Oud, Zahidi Beautiful Touch, Zahidi Sultan, Zahidi Royal Black, Zahidi Mabitman, Zahidi Mukallad Badar, Zahidi Aqua 212, Zahidi Fire Night, Zahidi Dania, Zahidi Dahlia, da ma wasu da dama. Ku dai ku tuntuɓe mu a babban shagon mu da ke kasuwar Abubakar Rimi wato Sabon Gari, shago mai lamba K271 a kanan Dabo. Turaren Zahidi, turare ne na kecere ne.